أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وآله وصحبه أولي الإرفان والوفا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna kan bayanin fi'ili mudari'i ana mai nasba da an mudumaratan boyayya, wato bayan wasu harufa da muka ambata, inda darasinmu da ya gabata mun yi ne akan ana boye shi bayan hatta. Yanzu kuma darasi na gaba shine ba da fa'i as-sababiyya, bayan fa'us sababiyya, wadda ina ganin ita ce ta ƙarshe daga nawasib daga ita sai wawul ma'iyya, daga wawul ma'iyya sai nawasib insha Allah, wanda zan haɗe ta da ita da wawul ma'iyya insha Allah cikin darasi ɗaya. A ƙa'ida yunsabul fi'lul mudari'u, ana wa fi'ili mudari'i nasba bi an mudmaratan, da an ɓoyayya wujuban akan wajibci ba da fa'is sababiyya bayan fa'us sababiyya al-masbuqati bi nafyin aw talabin, wadda aka riga da nafi ko talabi, kamar yadda muka karanta farko. Labul juhudi da ke wa fi'ili mudari, da ake wa fi'ili mudari'i nasba bayanta jawazan, cewa ita ma sai in ta zo bayan watan ma annafiya ko ma kana almanfiya. So ita ma wannan sai in ta zamo bayan nafi ko talabi, kamar yadda zamu gani a misalai. Alhamdulillah, misalai: lam yusi fayughdab, lam yusi fayubghada. Lam yusi ba za a munana ba, fayubghada kuma ai kiyayya. Lam yus'al fayujiba, ba za a yi tambaya ba kuma a bada ansa. Isna al-ma'rufa, ka aikata aikin alkhairi, fatanala shukra, sai ka samu watan godiya ga mutane. Kun layyinal janibi, ka zama mai taushin hali, mai taushin zuciya, fatuhabba, sai a so ka. So idan an kula da wannan jumlolin guda hudu, dukkaninsu sun zo da nafi, guda biyu sun zo da nafi, lam, su kuma guda biyu sun zamme sun zo da ɗalabi, kamar isna al-ma'ruf, kaga ana neman ka ne ka aikata aikin alkhairi. Haka nan da aka ce kullayyinan, ana neman ka ne ka zam mai taushin hali. So inda muhallin shahid yake a nan shine fayubghada din nan, sai a ce fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa'is sababiyya. Hakanan fayujiba, anan duka an san shi. Allamu harfu jazmin ne, yusi fi'lun mudari'un majzumun bilam wa lam jazmi as-sukun, shi ma wannan haka. Wannan isna'il ma'rufa, shi ma nan sai ka ce fayujiba fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa'is sababiyya. isna al-ma'ruf, isna fi'lun mudari'un fi'lu amrin mabniyun ala sukun, wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu anta. Al-ma'rufa wata shine al-ma'rufa shine maf'ulu bihi mansub. So fatanala din sai ka ce fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa'is sababiyya. Anta shine fa'ili, ash-shukra shine maf'ulu bihi. Hakanan da aka ce kun fi'lu amrin layyinal janibi, anta shine fa'ili,
layyina lijanibi, ko kuma mu ce kana ce da yan uwanta dan tana aiki amma dai tana aiki a mudari'i. Na haka anta shine sunan kana, layyina shine labarin ta, an san labarin ta mansubi ne, anta kuma damiri ne fi mahallin raf'in ne, ismu kana, wannan khabaru kana wa huwa mudafun, aljanibi shine mudafun ilayhi. So fatu habba sai a ce fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da fa'i sababiyya. unzur al-af'al al-mudari'a, ka dubi al-bahth, ka kalli fi'ilai mudari'ai na yubgada da yujiba da tanala da tuhabba fil amsati sabiqa. tajid kullum min ha, zaka samu kowannen su masbuqan, an riga shi bi fa'in da fa'un, tufidu tana fa'idantar da anna ma qablaha, cewa jumlar da ta zo kamin ita sababun, tace dalili fi husuli ma ba'daha, ga saduwar jumlar da ta zo baya. nan da aka ce fal isa'atu, munanawa, fil misali al-awwal, ga misalin farko, sababun shine farko, shine dalili, fil bughdi, ga kiyayya. nan da aka ce lam yusi, kan mutum ya munana, kar ka yi abin da ba na kwarai ba, fa yubghada, sai a ƙika. hakanan ya ce wasu'alu fil misali thani, shi kuma su'al, tambaya din nan da aka yi ga misali na farko, sababin sababi ne fil ijabati, ga ansawa. lam yus'al, ba a tambaya ba, fa yujiba, balle ya bada ansa, ko lam yus'al, ba a tambaye shi ba, fa yujiba, balle ya bada ansa. so wahalun majara, haka abin ya gudana. min ajli zalika, saboda haka summiyat, aka ambaci hazihil fa, wannan fa'un, fa'is sababiyya, aka ambace ta fa'us sababiyya. wai za ta ammalta, in kan lura da hazihil fa, wannan fa, fit tarakibi, ga dukkanin jumlolin guda hudu, allati ma'anaha, allati ma'ana, afwan, allati fit tarakibi allati ma'ana, ga jumlolin da suke tare da mu, wajatta za ka same ta masbuqatan, an riga ta bi nafiyin da nafi, kama fil misalaini al-awwalaini, aw bi talabin, ko da talabi ne ma, shine fi'ili amri, kama fil misalaini al-akhiraini, na ƙarshe, kamar misalai guda biyu na ƙarshe. ta'ammal, ka lura, ba da zalika, bayan haka, akhiral fi'il mudari, ƙarshen fi'ili mudari, ba da hazihil fa, bayan fa, tajiduhu, za ka same shi mansuban, ayi mai nasba, walakin naka sai dai la tara qablahu, baka ganin kamun shi fi'ilin adatan zahiratan, wani abu na zahiri da ya mai nasba. muna da watan nasbi al-ma'rufa, daga cikin abubuwan da ke yin nasba wanda muka sani. a izantun da haka ne, labudda ba makawa an ya kuna nasban nan ta zamo bi an, da an al-mahzufa, wadda aka shafi, ala misali ma kana, akan misalin abinda abinda ya kasance a baya, fil mawadhi al-mutaqaddima, ga misalin da suka gabata na can darussan sama, bayan hatta, bayan au, da sauransu. wal hasbu huna, shafi wadda aka yi anan, wajibun, wajibi ne aidan kuma, li'annan nasba, domin nasba la yazharu, bai bayyana, ba da hazihil fa, bayan wannan fa'u din, bi halin min al-ahwal, ta kowane hali. na ga zan tagaita a nan. Assalamu alaikum warahmatullah.